wato 'yan sanda suna damar su kama duk wanda aka samu yanzu ya zo zai aure ya je irin lefen nan da ake yi mai yawa da wanda ya karba da wanda ya yi sun yi laifi kuma a iya kama su a gurfan da su a gaban kotu. Yanzu kenan barista a takaice ita wannan doka ta yi hannun riga da lefe da ake yi kenan a wannan zamani. Kwarai kuwa. To yanzu kamar ita wannan doka wani irin hukunci ta tanada idan har aka sami wanda zai aure lefe ko kuma iyaye suka karɓi lefen? Ta tanadi wato hukunci na ɗaurin gidan yaro na wani lokaci da kuma biyan tara ko kuma ɗaurin gidan yari ko kuma alkali ma ya iya haɗa mutum da kaje. Barista ita wannan doka me ta kusa ne? To akwai wata tsohuwar doka wanda a wannan gari namu na Kano akwai ta tun lokacin mulkin sojoji mai suna Marriage Practices Prohibition Edict. Doka ce wanda a ciki aka haramta abubuwa da yawa da ake da tsarabe-tsarabe na aure, a ciki har da irin su kayan lefe din nan da kayan na gani ina so da wasu tsarabe-tsarabe da wanda ake yin su kafin aure. To wannan doka ta haramta wannan tsarabe-tsarabe kuma har ta tanaji hukunci ma akan duk wanda ya yi su. Kuma dokar nan har yanzu nan jihar Kano duk da cewa lokacin mulkin soja aka yi ta amma tana aiki har yanzu domin idan an yi doka a lokacin mulkin soja ba shi yake nufin ba za ta yi aiki ba. Wasu mun tambaya akan wannan. To ko da an yi doka a mulkin soja wannan baya sa ta zama ba doka ba saboda tashi da 315 tsarin mulkin Najeriya ya faɗi cewa duk da an dawo jamhuriya ta hudu dimokuraɗiyya kenan to amma duk dokan da aka yi ta a lokacin mulkin soja wadda bata saba wa tsarin mulkin Najeriya ba to za a kaddara cewa doka ce wadda take aiki kuma za ta wada aiki. Yanzu kenan barista a takaice ita wannan doka ta yi hannun riga da lefe da ake yi kenan a wannan zamani. Kwarai kuwa ko lokacin baya da wani hakimi na dan bacci yake so ya shigo da wata doka a lambatar local government da take kokarin haramta lefe din da tsawwalawa ai na faɗa cewa to ai wannan doka ba a buƙatar ma a yi ta domin a jihar Kano dama akwai doka kuma tana nan tana aiki wanda ta ce wajibi ne wadda ta haramta yin wannan tsarabe-tsarabe na aure. Abin da yake faruwa ba aiki da dokar ne kawai kuma amma wato 'yan sanda suna damar su kama duk wanda aka samu yanzu ya zo zai aure ya je irin lefen nan da ake yi mai yawa da wanda ya karba da wanda ya yi sun yi laifi kuma a iya kama su a gurfan da su a gaban kotu. To yanzu kamar ita wannan doka wani irin hukunci ta tanada idan har aka sami wanda zai aure laifi ko kuma iyaye suka karɓi laifin? To da yake yanzu ka kira ni bana daga library ina amma ta tanaji wato hukunci na ɗaurin gidan yaro na wani lokaci da kuma biyan tara ko kuma ɗaurin gidan yari ko kuma alkali ma ya iya haɗa mutum da kaje. Ita a ƙarƙashin dokar za a kama iyayen amarya ne da suka karɓi laifin ko kuwa shi ango da ya yi laifi? To shi laifi idan aka ce abu kaza laifi ne wato idan akwai haɗin kai tsakanin mai yin laifin da wanda yake yin laifin ko kuma akwai bada goyon baya to da wanda ya yi laifi wato da kuma wanda ya bada goyon baya duka za a iya kama su. To kaga tun da shi yin laifi da sauran tsarabe-tsarabe na marriage practices an riga an hana ta a wannan doka. To da wanda ya yi laifin kenan da kuma wanda aka kawo wa laifin da wanda aka haɗa kai da shi gurin a yi laifi a je a kai duka su laifi kuma dukansu za a iya kama su da laifuka guda biyu. Na farko haɗin kai shi ne conspiracy, na biyu kuma ainihin dokar da aka karya wadda ta hana marriage practices wanda a ciki akwai laifi da sauran kayayyaki da ake kaiwa da tsarabe-tsaraben aure irin su ga sun da yawa ba su na faɗa ba ban ma san su ba amma na san dai akwai kuɗin na gani ina so akwai kuɗin wani abubuwa da kala-kala duk wannan abubuwan dukansu wannan abubuwan ba daidai ba ne saba wannan doka ne kuma a iya hukunta duk wanda aka same shi a wannan laifi. Idan mutum ya yi wannan laifi a baya kuma a yanzu ya je yana son ya bi kadin wannan abin da ya yi laifin da ya yi a gaban kotu kamar me zai faru idan ya kai kara? Ita kotu ba a kai mata illegality idan ka kai laifi to ka yi ba daidai ba a kan saboda haka idan ka je kotu kuma kana so a dawo maka da kuɗin laifi wanda ka kai to kamar ka kai kanka kenan ka yi laifi kenan ka kawo kanka. Kamata ya duk wanda ya je ma a kama shi domin laifi ne kai aikata kuma ka zo kake so a domin kafin ka za an kuma laifin ka sai ka faɗa cewa ka bada shi ko faɗan ka
faɗan ka bada lefe a gaban alƙali doka ta yi duk wanda ya ayyana ya yi laifi a gaban doka to dokar na ta ɗauki cognizance a kama shi a take ko kuma a saka 'yan sanda su bincike shi. Wato reshe zai iya juyawa da mujiya kenan. A duk wanda ya je kotu neman haƙƙinsa na laife da ya yi reshe zai juya da mujiya domin idan ya je ya ce na yi laife ina neman a bi min haƙƙina to daga iya ikirarin da ya yi na cewa na yi laife ya kamata ya sa a kama shi kuma a maida wa 'yan sanda su rubuto tuhuma su dawo da shi gaban kotu da abin da bakin mutum ya ayyana. Sannan wanda ya riga ya yi wannan laifi a baya na ba da laife ko mun tsawon lokaci a iya kama shi yanzu domin shi laifi baya tsufa ko da mutum ya yi laifi nan gaba kafin wato da dadewa kafin yanzu ko mun shekaru in dai ba a kai lokacin da ba wannan doka ba ma'ana daga sanda aka wannan doka zuwa yanzu duk wanda ya san ya taɓa yin laife to a iya kama shi a gurfar da shi a gaban kotu a mai hukuncin abin da ya yi sannan duk wanda ya karba shi ma a iya kama shi a hukunta shi da wannan doka. Wai kamar yanzu a kiyasce za a shekaru nawa da ita yin wannan doka a jihar Kano. Jihar Kano kuma kadai ta kai ta koko arewacin Najeriya gaba daya. Ethics ne aka yi shi a wuraren 1980s, late 1980s kamar shekara kusan 30 da wani abu za ka irga kenan yanzu. Late 1980s aka yi wannan doka kamar wuraren 1987 I think. Ita wannan doka take aka yi ta a jihar Kano kuma tana cikin kundin dokokin jihar Kano idan an duba za a gani. Kuma kamar yadda na faɗa har yanzu ba a yi doka wadda ta yi filin ɗin wannan dokar ba wadda za ta ainihin goge wannan doka. To barista Abba Hikima kamar ita dokar mai ta tanada kan kayan ɗaki gado da katifa da kayan kicin da iyayen amarya ke kaiwa gidan miji. To ita dokar daga sunanta ma an kai sunanta za ka fahimci me ake nufi. Sunanta Marriage Practices Prohibition Act Prohibition Edict ma'ana doka wadda take hana tsarabe-tsarabe da ake yi na aure ta jihar Kano. To, a fahimta ta tun da ita dokar bata fito fi ta faɗi lefe kayan ɗaki bata faɗi wannan ba, amma ta wa abin kuɗin goro. To, duk tsarabar da ake yin ta yayin aure ko kuma kafin aure a fahimta ta su ne wanda wannan abin ya shafa. Domin kuma wani abu da ya zama sharaɗi ne sai an yi sannan za a aure. To, duk abin da ya zama cewa sai an yi shi za a sharaɗi ne sai an yi shi za a aure to za ka ɗauka cewa ya shiga cikin marriage practices ma'ana abubuwan da ake yin su na aure. To amma barista a ganin ka ita wannan doka ta yi daidai da zamanin yau duk da cewa 'yan majalisar dokoki na jihar Kano ba su soke ita wannan doka ba har yanzu? To ita doka an yi ta ai ba a cewa ta yi daidai da zamani ko ba daidai da zamani ba. In dai abu doka ne musamman kuma doka ta laifi akwai dokoki yin mana da yawa a Najeriya wanda an kasance su zaka kaman bai kamata su zama ma doka bane ba abu misali to amma in dai abu doka ne yana kuma cikin littafi da kullun doka kuma ya zama ba a soke wannan abu ba to ba abin da zai hana shi ya da aiki sai idan bata dace ba an duba yanzu yan majalisun mu sun duba sun ga cewa wannan doka bata dace da abin da ya kamata ya zama doka ba ko kuma hukuncin ya yi tsauri ko wani abu to sa iya canja ta ko kuma su shafe ta da cikin littafin doka gaba daya kuma ni ma a fahimta ta maganar gaskiya wannan dokan ka kula za ka samu cewa doka ce wanda ba ta yi nasara ba da ake nufi ba inda ba a yi nufi za a kasar Hausa ai.